Assalamu alaikum wa rahmatullah. A gurguje na yi wannan bidiyo ne domin na nuna muku abubuwanmu. Idan kana son kallon live bidiyo a Facebook ka yi satin Muhammad Kamisu Kawu, duk lokacin wa'azuzzukan mu za ka buɗe ka kalli live wa'azin lokaci da muke yi. Ko kuma in an riga an barka a baya za ka iya shiga cikin profile ɗin mu ka duba. Masu son WhatsApp number mu gata nan za mu sa a ƙasan wannan bidiyo sai a ɗauka don shiga don mu sa mutum a WhatsApp group. Sannan sai masu bibiyar ta shafin sada zumunta na TikTok ku duba Harba Sunna TV a cikin TikTok, shi ma zai kawo ku shafin mu. Sannan sai masu bibiyar mu ta YouTube channel ku sa Harba Sunna TV, insha Allah za su gani, za su ga tambarin kungiyar mu gashi nan da kuke gani a sama irin sa, za ku gan shi. Muna fatan za ku taimaka mu yaɗa aikin alkhairi tare. Kayi nayi mu yi wa addini, ka sani cewa kowa kan sai ke yi wa. Ba ana yin wannan abin domin a taimaki Malam Muawiya bane, ba ana wani abin domin a taimaki Malam Musa Hamza bane, a'a wannan abin muna yi ne domin mu taimaki kawunan mu. Domin kuwa duk ɗayan mu kowa zai je tare da kabarin shi ne, ladan ka daban, na malam daban, na kowa daban. Saboda haka dan Allah dan Annabi ku mi share, mu yaɗa, mu like, mu comment, duk gaba ɗaya wa'annan suna sa abu ya ƙara boosting. Muna godiya, Allah ubangiji ya saka muku da alkhairi. Mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Masha Allah. Na ku har kullum Muhammad Kamisu Kawu, president na ƙungiyar Harba Sunna TV. Allah ubangiji ya saka muku da alkhairi. Mun gode sosai, masha Allah.